labarai da dumudumin sa. Idan wannan shine shiga YouTube channel ɗinka na farko da mu, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa da zarar labari ya samu zamu sanar da kai. Idan kuma ka dade da danna mana wannan abubuwa da muka faɗa, sai ka danna alamar like akan bidiyon da muka dora. Mun gode. Labari mai daɗi, a yau ne muka tsinci labari akan yadda shugaban ƙasar mu Janar Muhammadu Buhari ya shiga cikin ƙasar Nijar akan maganar mawaƙin mu wato Mr. 442 abin da suka aikata. Yanzu haka shugaban ƙasar mu Muhammadu Buhari ya gana da shugaban ƙasar Nijar ta yadda za a yi a fito da su Mr. 442 mawaƙin da namu kenan da shi da Ola of Kano babban abokinsa. Wannan zazzafan labari shi shigo mana a halin yanzu za mu saka muku bidiyon ku kalla ku gani ta yadda mai girma Muhammadu Buhari ya shiga cikin kasar Nijar suka gana da mai girma shugaban kasar Nijar. Yanzu za mu saka muku gani. Kafin mu samu ku wannan bidiyo ku kalla, ku daure ku danna subscribing da alamun kararrawa, ta haka ne kadai za mu ringa sanar da ku labarai da zarar mun dora. Lallai suna da matuƙar ɗaurin gindi a cikin wannan ƙasa tamu da muke ciki ta Najeriya. Domin kuwa gashi yanzu mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi tattaki tun daga garin Najeriya har zuwa garin Nijar domin sulhuntawa, domin kuma samun maslaha akan Mr. 442 tare da shi da Ola of Kano. Gaskiya idan muke la'akari da wannan al'amari, za mu san cewa lallai wannan abu ya wuce a ce na gari da gari ne ko kuma yanki da yanki, ya kuma abu ne na ƙasa da ƙasa. Domin a cewar Baba Buhari ba zai jure ba ya ga za a wulakanta wani ɗan ƙasarsa muddin yana raye, dole sai ya je domin ya nema musu yancinsu. To wannan dai al'amari babu abin da za mu iya cewa face Ubangiji Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kare gaba.